Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni ne naku. So sinadari, ke ce a dangare, kai ne a dangare, ta hojinin jiki, kai kaɗai na sanya a zuciya. Ya faruwa so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Ni ma yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Ke na sa cikin zuciya tun a farko, ke nasa cikin raina ke garko, da ke kaɗai nake so a yi min na baiko, na yi rashin kima zan iya rayuwa ba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. A bani kai cikar burin rayuwata, tun da ni a so ka yi min rigata, kai kaɗai na miƙawa zuciyata, riƙe ni takace ni ka ji ba da wai ba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Wanda ya adalci na su za ya ɗauko, tubali na toka a ya baya karko, idan na ce ki zo hannu sai ki miko, a zuciya ta ban samu kamar yake ba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Kakure na ban san me zan faɗa ba, gani gani so ban ga kamar ya kai ba, wurin da babu kai ba zan ƙarasa ba, idan na je ba za ni wata walwala ba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Wurin da babu gona ai ba a noma, kyan musabaha shi ne mai kadama, masu kama kifi ke girka koma, kina da fara'a ke baki san fushi ba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Rakawa ta so duka na sallama ma, gani gaga kai duk yadda ka ga dama, kar ka bar magautan masu samu dama, so gaman jini ne kai nai wa duba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai san zama ba. Ni ma yayyafa ruwan so na ji sanyi-sanyi, jarumi akan so bai. Dan Small TV. To, ni ne mamallakin YouTube channel ɗin nan mai suna Rayuwar Arewa TV.